Cash mistake. Karka da mu. Na huce duk inda ke tunani, wannan tsari ne. Wannan istihara ce nayi. Kun san da a cikin ku akwai mayaudari a nan ciki ko? Billah ina jin wutsari, bari in je in yi. Je ka. Rakwandi, ciro miki biyan nan. Wannan na san kowa ya aiko shi, Habu Suware ne. Shi kaɗai zai aiko shi.